Shin kun san Auta MG Boy ya saka mana sabon album mai suna Kibani a wannan shekara? Domin mu ji daɗin waƙoƙin da suke cikin wannan album, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan kuma kar ku manta ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa, sannan kuma ku danna mana alamar nan ta like domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Lalle Auta MG Boy ya saki wannan album ɗin ne domin masoyansa, domin jin daɗin masoyansa waɗanda suke tare da shi, har ma waɗanda suke mara mai baya a kan harkokin waƙoƙinsa. Wannan album mai suna Kibani album ne wanda ba a taɓa sakar irinsa ba a waɗannan shekaru da suka gabata, wanda ya yi albishir da cewar wannan album ɗin zai yi wa al'umma daɗi da kuma nishaɗantar da su, sannan kuma zai faɗakantar da su akan soyayya. Lalle kam soyayya ta zamo mana abar da muke yi a kowane yanayi domin mu samu farin ciki, kuma wani zubin takan juye ta zama mana bakin ciki. Amma ka sauraron wannan album mai suna Kibani na Auta MG Boy zai samu nutsuwa, mu samu farin ciki a fannin soyayya. Tabbas a da kun san Auta MG Boy babban mawaƙi ne, sannan kuma ya daɗe yana waƙoƙi na soyayya waɗanda al'umma suke yabawa da su, kuma waɗanda al'umma suke kwaikwayo a kowane lokaci, wanda babu wani mawaƙi wanda yake yin wannan bajinta da Auta MG Boy yake yi a wannan lokaci, wanda a yanzu haka ya ɗau tuta a fannin soyayya na waƙoƙi, wanda ya yi waƙoƙi da yawa ba za su irgu ba, waɗanda suke faranta ran al'umma, waɗanda a ko'ina an ka kunna su zaka ji al'umma suna rababinsu domin daɗaɗɗen waƙoƙin da ya na soyayya da kuma sauran waƙoƙi na nishaɗi. Kar ku manta dai, idan yau ne farkon shigowar ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar nan ta subscribing, sannan kuma kar ku manta ku danna taimaka mana sosai da sosai. Auta MG Boy babban mawaƙi ne sosai, sannan kuma wanda yake kawo mana daɗaɗɗen waƙoƙi na soyayya. To a yau ma ya ta ƙarƙare ya kawo mana wannan album mai suna Kibani. Lalle wannan album ɗin ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan album ko a cikin wayoyinku ko kuma ta hanyar downloading. Sannan idan kun yi mana subscribing, sannan kuma kun danna mana alamar ta ƙararrawa, shine da zarar mun saki wannan album ɗin zai iso cikin wayoyinku da wurwuri. Sannan kuma ku danna mana alamar nan ta like domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. A wannan goro da Auta MG Boy ya kawo mana, wannan farin goro ne mai suna Kibani. Lallai wannan album zai yi wa masoya daɗi. Akwai waƙoƙi masu ɗumbin yawa a cikinsa na soyayya, sannan kuma akwai waƙoƙi masu ɗumbin yawa a cikinsa na sha nishaɗi da wa'azantarwa da faɗakarwa duka gaba ɗaya. Lalle Auta MG Boy ya cika babban mawaƙi, kuma ya cika alƙawarinsa. In ba ku manta ba, ya taɓa yin alƙawarin cewa zai kawo sabon album wanda zai faranta wa al'umma rai da masoyansa. To a yau ne ya cika wannan buri, ya kawo wannan album ɗin mai suna Kibani. Kar ku manta, idan yau ne farkon shigowar ka wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana alamar nan ta subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu. Mun gode.